A kai ya garin ne. Kwana biyu. Ka wani boye kai kawai ka riga ka shige mutum ne ta boye ka. Shege nawa. Labarin mutum ne dai sai dai godiya. To me haru? Sai dai kawai dai ai ba a cewa komi. Allah sa dai lahiya. Ito ana iya cewa lahiya lau ta wani bangaren amma dai gaskiya sai dai a hankali. To me yasa mata kuka koko me har kai da ita? Wato abinda nake so ka gane. Can gida akwai wadda suka fidda suke so in aura. Ka fahimta? Ni kuma ga wadda nake so in aura. To abubuwan ne gabaki daidai na rasa yanda dai zan bullo ma al'amarin. Ka ba Allah lamaraka. Insha Allah Allah zai ma mafita. Shikenan. Insha Allah. To nagode. Ga mutun ne nan ba ta da. To shege dawa. Ya halak kenan. Ya halak. Ambato. Ta ambato. Ko da kin ji wani abu ne dai dangane da ni sosai ma. To amma me kika fahimta game da abubuwan da ake gaya miki? Ana ji labarin an ce a gida an fida maka wata rana. In ban da abinki ina da ya kamata a ce ki tsaya kin saurara. Zai yi sake shi. Young DJ on the beat. Ban so ki bar ni ne Rahila, zan so ki je da ni. Sirri na zuciya gare ki a yau za na bayyana. Ni za na je da ke Rahila, ba za na bar ki ba. Ki ce idan gani a zuciya ba zan guje ki ba. Sirri na zuciya gare ki a yau za na bayyana. In kin maso gare na a zuciya to za na zayyana. Ki ce gudaniya Rahila, to ni a zuciya. Kin zan sarauniya Rahila, to kalbi a zuciya. Kullum a zuciya Rahila, take ce nake gani. Zo ɗan matso gare ni masoyi, zan so ki ce da ni. Domin a san kina yi nisa dan za na so ki je. Ni na daɗe ina da kwanso dan za na so ki je. Wayo na zuciya akan kifa ba za ta bar ni ba. Zan so ki tausaya gare ni fadan za mu je gaba. Ke ce masoyiya a zuciya kin zama sarauniya. Kulbi a zuciya a duniya kin zama masoyiya. Cikin zuciya ta ni dai ban ga kamar yake ba. Ina tausaya wa kaina ranar rabo da ke. Ba za na bar ki ba Rahila, take za na sa gaba. Zan so ki fidda ni a rijiya don kar na sha wuya. Shafi na zuciya ta yau ni za na bayyana. Ke ce nake yabo a zuciya, ba za na bar ki ba Rahilatu.
Hamza Mix.